kamar da wasa mun fara gashi mun hada taro ina samari ga wakar kuma ita kin fasa taro a gidan maza ke horo yaro ke jin tsoro wuya a san bisa san bisa wuya a san bisa san bisa sanin haliza ne na gani baza na gale ba ya za a ce an yi min kyauta bazan tukuici ba yaro jariri ne harshe lin zami ne sarkake harshen ka kar kai amo ya kada ka gyara kalaman ka kar yan uba su gane ka Kano da tarihi take jigawa ma a ciki take kullum bunƙasa take alkairin da duwa yake sanin hali na mutum sai Allah bai aure shi ke saki waka ita muka dauka sana'a kullun kan aikin nake zamani da tsawo yake mai wahala ne ma yake shi boka safi yake ga mai hakuri nasara take ka gyara niyyar ka Allah wuza ya kare ka rike salatin annabi ba wanda zai kada ka karfin magana zance ne zance ne gulma ga mai yi rance ne rance ne kun san sa'o zinibi ne zinibi ne abinda babu ruwana ƙwara na sun yi idanu ka buɗe baki kai magana don mu san me hujjar ka ka san gewa ta wace turi ko don ka saitar ta tsari na Allah in dai yayi maka ba wani mai kada ka kan aiki in dai ka yi shi da sauri a baka hakin ka ba wani jagora ne shi mai san mulki ne wai shi mai adalci ne wai mai kaunar jama'a ne jira maza su yabe ka maza su yabe ka su suka san asalin ka asalin ka shi ce ladin ki yake nura obi korwa yake nazir nasbi waka yake haruna haji mixing yake aliji kwakida yake showman directing yake duk kun san sana'a muke komai ne san jifa yayi sama ai ka sane zai dawo san kasa ne zai dawo ban lawa ni yaro ka bude kunnan ka kyauta alkhairi kai ta kyauta karshen ka shi ko zumunci in kai shi zuga rabon ka bin na gaba ai bin Allah ne ajiye girman ka baiwa baiwa ce kowa da irin baiwar sa girma girma ne kowa da irin girman sa sauri sai ta tunanin ki sai ta tunanin ki ko kuma gyara kalaman ki gyara kalaman ki ko mai ikon Allah ne zancen da na yau hujja ne ana sallah da lada ne shi magin karke shi da sauri karka bari ya guje ma